Ba fa wai mu tsaya muna magana akan ƙasashen waje, ƙasashen Larabawa duk da dai abin addini ne, mu manta da ƙasarmu ba. Idan ka zauna ka duba za ka kalla cewa Najeriya ƙasa ce wacce ta haɗa mutane masu yawa wanda sun kasu kashi uku: Hausa, Yoruba da Igbo. Mu Hausawa ko in ce Arewa mu ne muka fi yawa a Najeriya. Sai biyo bayan Yorubawa suna da yawa ba laifi, sai kuma Igbo wanda su kam tun dama an samu cewa suna da ra'ayin suna son a raba Najeriya, inda suke cewa suna son a basu Biafra Nation. Sai kuma su Yorubawa su ma suna nan suna fafutukan cewa a basu Oduduwa, wanda ko ka ƙi Allah ko ka so ka san wannan abun ya tabbata. Saboda ko da shugaban ƙasa ka fito nema a Najeriya za ka samu cewa mataimakinka sai ya zama ɗan kudu ko kuma sai ya zama wanda ba musulmi ba. To, mu je a haka. Kai ɗan Najeriya ina da tambaya a gare ka. Menene abin da kake gadara da shi wanda kake tunanin idan aka raba ƙasar Najeriya za ka yi alfahari da shi kuma wannan za ta riƙe ka? Ba ka da shi. Muna da cikakken ƙasar noma a Arewa. Bacin haka kuma muna da ma'adanan ƙasa. Wannan arzikinmu ne wadatacce, kuma muna da mai ma. Wannan arziki ne, amma wanne ne aka bunƙasa shi kake amfana da shi? Babu. Ko maganan karya farashin kayan abinci da shugaban ƙasa a yanzu baya taimakon talaka. Da zaran an ɗan yi wasu 'yan kwanaki, ai kuɗi aka ɗauka aka ja aka siyo kayan abinci a wata ƙasa, yana nufin an ɗauke kuɗi an fitar da shi ƙasan waje kenan. Har yanzu asararmu ne. Me yasa ba a bunƙasa noma ba? Me yasa ba a saka jari a hannun noman ba? Idan ka je Lagos za ka samu harajin da ake haɗawa na state na Lagos kaɗai za ta iya ciyar da Arewa gaba ɗaya ko Najeriya. Sun riga sun bunƙasa. Idan ka je garin Yorubawa, ka je ka kalla irin abin da gwamnati ta musu da abubuwan da suke amfana da shi, za ka fahimci sun kama ƙasa. Ni ban ce a raba ƙasa ba, amma ka sani cewa idan ta kama aka kai ga rabawan fa za ka sha wahala ɗan Arewa. Ban kuma ce kar a raba ba, don ni ma son nake a raba saboda kowa ya kama mutuncinsa ya riƙe kansa. Turawan mulkin mallaka tun asali sun cuce mu da suka yi wannan amalgamation ɗin. Kai kana kallon Bayerabe, kana kallon Igbo, ka san ba abu ɗaya ba ne. Kana kallon ɗan Arewa ka san ba abu ɗaya ba ne. Haɗa mu suka yi. Allah ya riga ya raba mu. Mu asali Arewa mu muna tare ne da Niger, Chadi. Wa'innan mutanen ne su ne kuma 'yan uwanmu kuma har a addini ma. Su fa can wurin su ne asali tare da 'yan Kwatano, 'yan Ghana, ba ma Ghana ba, can gaba gaba. Amma an haɗa mu saboda wai ana son su shugabance mu, kuma an sa su sun yi karatun gwamnati. Ya kamata ɗan Arewa ka farga, ka tsaya ka nema wa kanka 'yanci. Ban ce ka tashi ka yi yaƙi ba. Ka yi abin da ya dace, ka nema shugaba wanda kake ganin ya dace ka zaɓe sa. Ni nan ba na zaɓe, ba na siyasa, amma ina ƙarfafa wa talaka burinsa, kuma ina ba shi shawarwari inda zai taimaki kansa. Saboda na sani cewa duk inda na je a duniya zan dawo Najeriya gida ce, kuma ita Najeriya ita ce gata na. Ina muku fatan alkhairi.